Gaskiya fara bari na yi fim shine fim din Mansur. Shine fim ɗina na farko da aka fara bari na yi. Gabanin fim din kin taba fitowa a wani fim ne domin ku kin taka muhimmiyar rawa kusan za a yi cakin burge mutane? To gaskiya da man can ina da shirin ina son fim tun dai ina karama ina sha'awar fim din Hausa. To har dai haka na fara girma na ce zan yi fim a gidanmu. Babana ya ce gaskiya bai yadda ba zan yi fim ba. To haka dai ina ta cewa ina so ina cewa ba zan yi ba wata ran in yi shiru kawai na haƙura saboda ba sa so. Saboda ko na je na yi ba zan samu abin da nake so ba. To ya aka bar kike ka fara fim din? Yanda aka bar ni na fara fim, Sarki Alinu ya ce min zai je gidanmu ya yi magana da babana. Sai na ce mishi to shikenan zan gaya mishi. Bayan na koma gida sai na je na samu babanmu nake mishi magana. Sai ce to shikenan babu damuwa Allah ya kawo su. Bana mantawa ranar Juma'a ne kuwa. Ya je yana zuwa babanmu ya ce to gani nan ya bar ni na yi fim. Ya ba shi ni amana. Ya ce to shikenan sai dai aka dan yi min faɗa dai wanda ba za a rasa ba. Dama a fim din Mansur ki aka shirya zaki fito jarumar fim din? A'a ba saboda ni bane aka rubuta fim din Mansur. Asali ma ba ni ce a ciki ba amma dai ina cikin fim din. Akwai fitowa da zan yi guda biyu a cikin fim din. To bayan dai mun je wurin shiru wanda za a saka ta a cikin fim din bata zo ba. Shi kuma an irin dai bata zo ba ana ta jiranta bata zo ba. Sai a wurin mata da suna da yawa muna da yawa mata a wurin. Sai yasa gaba ɗaya aka kirawo mu. Sai ya zaɓe ni da ni da wata mu biyu sai ya ba mu script ya ce mu karanta minti 5 mu zo mu gwada mishi ya ba mu muka je ita yarinya tana tura ni ma ina tura ta ina cewa ta fara zuwa ita ma tana cewa fara zuwa kawai dai sai na tafi ina zuwa to bayan mun yi sin din da ya samu maka karanta kawai sai naga mutanen wurin an fara dariya ana iyo sai kawai naga an je an ce to aje a fara aiki. Ga cikin fim din an yi wakar da aka kin yi rawa sosai kina ta juyi kamar mazari dama kin iya rawar fim din ne kin san wakar kin yi rawar kafin a ce an baku an zo an saki a cikin wannan matakin da rawar da zaki taka? Dole za a nuna min yanda ake so na yi da aka nuna min yanda ake so na yi to shine na yi hakan. Bayan fim din Mansur kin yi wani fim din ne ko wasu fina-finan haka? Na kara. Za su kai guda nawa? Za su yi guda 5 zuwa 6. Dama can an shirya za ki yi su ne kafin Mansur ko kuma a yin fim din Mansur shi ya bude miki hanyar har mutane suke baki fina-finan su kina yi? Fitowa ta a Mansur shi yasa mutane suka ringa bani fina-finan su. Iya batun karatu fa? Tun da na yi kandi da na gama secondary school ina ban ci gaba ba amma zan ci gaba yanzu. Amma ba kya ji karatu zai hana ki fim ko kuma fim din ya hana ki karatu yadda ya kamata? Ba wanda zai hana ni kowanne. To ya batun aure fa? Kina da shirin ya aure tunda ki shigo harka fim yanzu wata da kafar dama kuma ki shigo ga dangadan sannan kina so ki karatu? Ba harka fim ce kadai a gabana ba. Ko yanzu na samu mijina wanda nake so yake so na zan aure shi kuma zan ci gaba da karatu na a gidan mijina. Kuma fim din fa? Ai idan aka yi aure ba a yin fim.